Ishu Osaze TV. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin kararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman. Ayo! Today we are going to discuss about mineral resources. I hope you understand what I'm saying. Ni wallahi ban fahimci komai ba. Ayo! Ni wallahi na rasa irin ki. Ko da yaushe ana yin abu guda ɗaya, ko da yaushe. An jaddi ana koya miki turancin amma ba ki fahimta. To abin da nake nufi a nan shine yau za mu tattauna ne akan albarkatun ƙasa. Shine ake nufi da mineral resources. To kafin nan yanzu zan miki wani tambaya guda ɗaya. Ina fatan dai yanzu kin gane abin da nake nufi. To tambaya na anan shine how many mineral resources do we have in Nigeria? Na san ba wani fahimtar turancin nan kike ba, to bari mu fassara miki shi da Hausa. Albarkatun ƙasa nawa muke da shi a nan Nigeria? To, da wadin muke da shi a nan Nigeria. Ayo! Ko kuma hanya daidai ne. Hanya daidai. Kin tabbata? Na tabbata. To shikenan, ga yomin su in ji su. Na farko koko, na biyu kunu, na uku shayi, na hudu kamu. Kenan duk wani lesson din da nake miki ba ma fahimta na kike ba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato na farko koko, na biyu kunu, na uku shayi, na hudu kamu. Inna lillahi wa inna. Kenan duk ma abin da nake koyi da ke ba ma fahimta kike ba. To duka baki daidai ba. Na farko 7up, na biyu Dew, na uku Coca-Cola, na hudu kuma Miranda. Ayo! Ishu Osaze TV. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin kararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman.